بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله Allahumma salli ala muhammadin wa azwajihi wa zurriyar tuhe kuma ta ala aliburahim Ibrahim ba da ala muhammadin wa azwajihi wa zurriyar tuhe kuma ba rukta Ibrahim aliburahim innaka hamidul sifa tento bai alaye ba tentula ba mansa ba mansa kallon kayo ko daima ruwa sifa benin n

na min kannan filobuka filo buka wala abu nyama a telin man fananti na ya filo safi min kunna a ya filin kando buka wala ga da na so kando la tanka filo obe ko lambe sai da yaron man sa to nya kan naman ka alat alati adamma da nyo tala fulan tala wannan bai da ko kila anala kila fa aladani la subhanahu azza wa jalla fasa kisa ni nemo jidi ndi sallallahu alaihi wa sallama ani ngala no mon yo seno ngulu ani ngala bundun kewulu ani momo bulata wol no ku kende barola ko jeni lugo be nyola juro jola be aladani na la mbula o manta be jonglo kono do batala badi muslimolu na amrun nan kotenke tenke nalu tenten na wala dalu la menkana bo kitabu fasaroto memketa

anin kulawar bi rabbin nas ke da ya yi tendi ko yin tsoro fulonu na yajibe alasubhanuwar zuwa jalla ana ta na kulawar zubi rabbin nas a ya tsoron yin a ya ta marima sa tallalar mankuta balafoji wani alonko ayelon da yonoma a sata da ka fulonin fulon janwa a yi bekele ka silo walan. bari alafita mem fonfoŋ sabatindi la jogolu sondomoo kono hanna tara foloni fulaniago be e ñanta sabatila jogol sondmoo kono bari mem mu ko kumfaroti walemi ñinti ko ilahinas alalemu batu mansoti baatedarke alale batumansoti at a tk aañaaaat anaata soroluñi fana ila kummaya anin tsoron yin fana iji ta wata ani anin tsoron yin fana itolu ne mu tsoron bafulati ƙor'ano kano mai yanonko nin fantan kandiran obin dalin mu johanta fantan dinola tsoron da min tambita yin tsoron fulola na johanta fantan dinola tsoron me mai ko min tambita yin tsoron fulola bela yin tsoron fulola ilia yi mola ke baro fahiminka yin tsorafi olu a kai motage men a fantan kandi fenna ta mita yin tsorafi olu yana kai ko ya rafa yin tsorafi olu itolemu ƙor'ano kono, fantan be wulubewar ma ba ta moye lonko ala fita yin na ko alasubhanu hu azza-galla a saratan kandi kuge atententa ako وتعلقت الاستعادة في أوائل القرآن باسم الإله أكفان كان درع من بندافر تنتين فانتان كان درع بندا ولم جواه أفانتانكا كاتانكو ينين على على سبحانه عز وجل ناتجيبة إبترلكو سورة أدتي دولا دلالته أوائل القرآن سورة كوماسدولا لتو أدتي دولا لتو إبى fantangandir lan walla ike fantangandi mualala ala alalla subhanahu azzaujalla batun manso-alla mai yalonko a batun abato wuli kono idanwulemu wala mu johon jongolu a telemu batun manso-alti johon wuli mu be, bai kitabutu kamin fujian wulemu yin jiko ninto malamin na karan lafita wati-wati yin tumala min nakarannan lafita wata wata kurkakkaran wadati aka kamunan fa aka kafin da ku a'udu billahi min shaitanir rajim na kan yi nafaka a'udu billahi mina shaitanir rajim wadanda mba tanko yi na ala bulu batuman su bulu furasin tankar di satanola mai ku a bunta idan yi ne mu fenoti ƙaran nanin tumara tumara a lafi taka ƙar'ano ƙaran anyanta yi na fage na dunna na ƙar'an ƙarankun ba wa yammar lola na ta hufanantu ala kawo fa'idar ƙwaratun ƙar'ana a kan ni a ƙar'ano ƙaran walla ni a taka ƙar'ano ƙaran fasa kaɓa shekara na a kurla ya ba wani ko Allah ikobu ma'anil ma'alu Allah akwato minti walamu batun manso, ala su wa arzogel idan akwani na ta jibe jango ba a kan ala bulu, alabulu aka yi bulu ala alabulu yin to ba lalame ta Allah walimu alala to ba la maiyalonku walimu batu manzoti batu manzo maiyalonku a cikin kamallin subhanahu wa'azza'ajiyarla Dhil asma'il husna wa siffatil ruriya a cikin manzoti yalonko to sanalwalu damma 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 wale ba a cikin manzoti maiyalonku mankutunyinma damma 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 mankutulin fi an yidha abdah alladhi yunajihi bekalamihi min aلiطani اlhail binhu w bin munajahati rabih akatele mansoti josono to sia asejikim menna ko aɗamalase a tankandino nin tumala tumala jondigo lafita kullooyala alafita amari kullooyala amara fo wa ala banke wa ala dalo min kata kur'anoti nin tuma lau wala fita a mari kullo ala ala la yin dalo to ala yin dalo ala dalo na la fita wate kawo karan abin muna kela a ba fan dila la abin tanko yin ala bula la yin to ba la fura shetano mai ko nin har wala fita wate wati Ka nyatilin alala, shaitano sina asedunga o kuñimmaintema b shetano ya fansesi wolla birin tumala men na ala ya da a murtita balanta abo wola ñama anin atela dimbayal mumela be atela doko manke fenti foka hadamadi o muta kaɗundi ko kono min sikayi toroti sininsoma walayatinna ala ka fo ko inna cheitana lakum aduwun fattahidu aduwa a duwa shi yakan anomali gya'ulati al samu takwal wadu niwolon ike hakil tsori iji wadu niwola na ko ita kagin kawai na ya kalon na kawai a turin sambala sai ka yi baraben fati barabin sambala kuka kwan ya وليأتينا أكو نين جنوبة أفن تنكندي كنابة تنكوني على بلو تملأ مننا على فتاة على كل على لنين دالوة من كتا قرآنوتي أكا أفن تنكندي مونيلا على لنين توبالا نين أساء تنكندي شيطانو شيطانو من كبان تنبلي أنين كيراكولو تيما أنين أماري كل نوعيا تيما ثم استحب التعلق ثم استحب التعلق باسم الإله في جميع المواطن التي يقال فيها akwai kola ina ina tana yin kanu jon linaye sai tara daidai wate wata alatallah Tola minkata au Allah. fi jami almawatin dinkara rumo mela beto kyau allati yi fi ha dinkara-dinkara ne kafaje da arziki binlahi min shaitan-al-rajim kafaje koginin na alabul Furasin tankan di shekwara min kurlabbunca, idan nin da huda karanna lafita ka karon ke a yanta a tankon alabulu a lanyin tobasinola. Baraman na da wale da nin da huda jindinon lafita ka alabulu hanna manke karon wata a mankinyin tukabina karon ala bari nin tumalar aka tanko yinin alabul alalen yin tosi na gwalla a safa audu billahi mina shaitan na rajim abu kafa ko audu bi rabbi mina shaitan na rajim abu kafa ko audu bi salam audu bi alkahir mina shaitan rajim abu alatu ko ta yi mufu a satar alatu albi siyari bari na lafta tanko yinin na alabulu wate wate aka tanko yinin alabulu alalen yin toba alalen yin tosi na ba menketa الله أو الإله <applause> ولم بات لأن اسم الله لأن اسم الله تعالى هو الغاية للأسماء أكباو على لن ينتوبا مي يالونك ولم الله من صفا من من بكوتو تارين على لن ينتوبا أتلم طول بي كنتون كوتا أتلم كنفارون أتلم بي لبندولات على لن ينتوبا الله Ako to to malu mu be, be ma to sene bari be kun ton kawai bai kalaban daban mu. Allah subhanahu wa ta'ajalla. wuli hada da yi ya sabo ƙun lismin ba a dahula ya ta'arrafu ilabihi alatowoto memmanke Allah hati ni lafita ka ta kaitan diko munemun yin ba kotolon a ke ka tuyoka kuma alfajin mai halon ka addinka ta ba ke Ako alala yin toba mu Allah ala to to mimmanke Allahti. Mune mune la abuka siniano, abuka lono, Allah ti nila fita ka fasarikalon akoto a kototi min dira yin tolila a tembolin Ibna lonna arrafu a kototi la yi ta'arrafi ilabi abu ka sinano abu ka lullu fasatarako ibasin mindina alala yin Allah.

a bole nyama almomin mu'min ni la fi tafanan ka ala toba ta ka fasari min joko a toba min joko al ni bo faranta ala iba fasar la fanan iba fala nyadil iba fala allah huwa mu'min ida la bole nyama ala to sene ngolube al muhaymin ma so me yalon ko bela al muhaymin ni ba fasar la iba fala nyadi al muhaymin wala allah idan to to niya niya nin to to nawututa abiji la da mun taka wala mumunji murunna allah laika ba ni ba fi tsarla ya i ba alale mawa a alale munyindi alale munyindi ina ji tolube imorinta jumaa allah wale mu'ara wale ya alale alalen to tosini ba a tilimutoti na ya gibe isi jonta ya mankuta tokota

ka kulu illa, ibatar lako, ala ta wulu nume labe a nan tolu be ibe ka murun yin toba laikan Menketa ala to sanawati menketa, batu mansoti subhanahu wa gel Jal. kula ya tinna a nila fita alala yin toba fenhon fellon ibe to yin talal ya murun ni alakan subhanahu tabaraka ta'ala ala ta Ni a kyauta maula mu ibakotolon na ba da satar ko a min mu Allah tanoti, noti hannun iman wofo ne Allah fo a ta dan makoto sa mu Allah a dan makoto ka a kalan malole a sai fahamu nole a ya tara ko iman alato kotun ta yi gindi ala Barni ni lafta alato to ilafta wal tala ka koto lon ka koyindi a te kwatota lonnola a ta koinola fasa a tara ko isa su Allah lela. Idan a tele mu toti mai yalon ko a a senaya hannu ma su yundi to na to wato min Allah ni la fita ya koto lonnola ya lon a yi koi a yi senaya iba la muna Allah. Kitabu ce tuntun ladina a mun mini alama. biya ta alamata'ala manso min ta. fir rubu biya darot. ya fi ala alama ko kofin nufin me ya daroke memman ki alat. in man asibata ma'ahu khala kan akar abekonule mini alonko ya darla kotun nufin me ya daroke min man alati ala ya daro ke bar fin kutun fa daro ke abe mulu kono min yawo mirosot kitab tiyo ke wa illa ma yaqulu bar hanna tarako ini law fil bante ya be nyawnya bar hin e ma foko innahu ilahun mukashiul lahu e ma yitande ko man sole mati batu man sole me ya lon ko ale ala kanyanta de hani min filta ya mirako fin kutun ne be je me ya daro ke ako ha bar ma ila miro filta nya. iman tarayyar mirakanku wafin Ala alabe kayan tale da takitaki da hane da ako ƙohumul mashirku na wallon kafu kafudin kowalci umar ba a haahun an yi meyi muluntun ila min alƙadariya ka abin muluntu mai yalonku a ke fansu jindin lanyinola nyinola. tinna ya kai ba a hani fir'auna mai yalonku a a kawai a kawai ana rabu kuma la dalmalu da'arla mansoti min bcekarin sandu ha kuma alimtu da kun min ilahin ghari man batu man salon Allah min mankintati min ma mara mafoko an Allah furauna min ta, a mafoko an Allah a mawafa daala a mafoko an Allah wala ya tinna a ko ni la ya bi min ya ko ya mira ko daru la ko tinni biji min manke alati ini o mira jawu bi ini la filo bari ha ifa nan boka mira ko mu wo fi la fa ala ka tal tak tak de ini la filo mu bi wala ya tinna yi ko wali mu molti min ya alon ko i ala male bari fa nan hanna man dan fulan kafu dun dan mala ibatar la ko muslimai to kafu do biji ya ko ka ko ko al qadariya wala mu mini jindi la nola ika ko ala aman jongol la barolu ala ma wala nyini adon ala ma da wa jongol le fango ka wala nyini jongol le fango ka wada wala wa fana mu filol timi ya lonko abunda fanu tabaki ala ma len tankala ala ma len kodin dal wa ala yaitan al qur'ana ko no aku wallahu khalaqakum wa ma ta'maluna ala man mansuti mi ya a tele ya lu dada

alala daa sango le fana woti ko jongolu fana fango mo alala da sango tu nyame ni alay ko mo fona landi daa men atu wot lala ni to sundo mo ya mirano ya mot alhamdulillah isa mir ni sundo mo ma mirano ar kuma le mayal ka be koyri lew e kane famata mira la yedu nje ye fintija isa lon ko te sundo mo ma mutano itela sundo mo la yara kammala bara o kana itandiko woke ana ko yin balang, ye balan ye tonyanyin na hani hani iwoke woketa ita da wu balan wata fayye da mandi la nyinto adu tohu a duwata fentoron na tonyanyin bala ba da ita yi lemandi ba wa bela dino tinyana a da ni sinusoma almalen lakira la wale a tinna kitabu tiyo ko a kuma ju solo a nan ko ala subhanahu wa ta'ala jalla a damma man bari ni da wofi liban te ya nyawa nya e buka yin foko ala ni wame ya daro fana ke ika teki teki ko ako hana yi buka wa mira ako ala la daro subhanahu wa man so mai lila alamil kamila. المطلقة تبطل أقوالهم Alala lalata daron mai a bai dindin duniyala daaro me daron mai yaronko a bai kamarlin a lalata daron mai yaronko a bai bulancancendin a aka tinyar rokel a kafani maulula kuma ko fen kwatannabi ne me ya ke Ala subhanahu aza'ojal a kudin Annaha, bawo ha taƙaƙaɗe rubu biya ta ma a mafi minazawat nisan takwa a ta soti mansoti mansuti. wa kan yi ne yi ko na ya da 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 manasila ne mai yada membawa fahimoyin to a telemawar daban alatin na ko ko alalar da haroyin nisan takwa a yi fahima da

dafeonulic idan ta ko a ta alare dafeonulcin da isan membo to wa bala o dafeonulcin bala zai ma ta alala wa haqiqatu qawli lqadariya almaiusiya a koni i naata molula komakao fao toñama jibey ya jibe betebtek men alonko ike fan sujindi lañinora ika fay al kadaria wala fana mu misilme kunɗa to kafole muti men aɗon ko filitale aat inkia ja bari aaa adatinkiamen to tarta jam farindomandi walla biriba adatela iyada ti da mento ani na ti ni da mento jamfa batan yola wala yatinna filo na bina akaduma din do man dinna wala yatinna mo tartanu ibuka jutu filola la arhana do man din din ibuka juta bawo fil bantaya na bina hada wadin kundatu abe buka na wati kile hon ba shetano kam aka kujawo do man din akolin yantin yakot ni son tala ya muta idarota aka idarota kan ni wato tata a sabate fe e kana wo kundi o ñin je wala kana a yirwa faike kuba katan katan kata wo ti falamag aye fintindi ela dino kono wala yatinna biri abdullah ibne masoud aye mol tara siri misiro kono iko eɓe alatole finkon kan moɓe siri ñaato nametaw ko ko al, al, ala alato kare fo siña nankam eɓeyafotayi ala fo ko subhanallah e beya fo subhanallah subhanallah wa ta ko nameta koy ko ala fo alhamdulillah eɓe ya fo alhamdulill mdldul nin ñin koojii ɓe a santo akoma kan santu isadji kono ko a ñundie ɓe ba. alaɓatolla bare la ñen sahibe nyimma nyi lonna ba membe be e kalama Mai ya alonko, n kusi falo ni datti ta damin in fuka da woto da ita kuma tilin karɗo. Biran na ta ayyatarauke na yin nyama. Ayyafatan de. Akwai kokari da hanyar na yi ta kuti kila ya manta mboli Sallwallahu anhi wa Sallam. Ba alonko lon ko nyane ta yamin. Ike kuma tilin damentola ani ya datti ta nyona. Wale ya fanan ko e tallin ya damin? annal omora on fon kokuolu ka kee fayenna te kuol datite e fayenna kute jeema yaalon ko lañinoya saaban kute jeemayaalon ko lañinoya saaban de e miro datiwolta bari nanñim miratiñadiŋol nanta na tente i fe a tentente i fe folabanŋo a miro tata dinkata e fe folabaŋo idolu ɓe je aye wolu bondi hanna taralon na lo ta falako i lati bari ina ta na mira sa ta me ya lanko ya mira ta wa mu kafir ya mira lati bawo ala ka tare da bela ani fa mu fa nan atare ya lu da anan labaron itulko hane ko ala man jongon labaron lu da ala ko subhanahu azza wa jalla ko kake ata ala ya bela nyinile subhanahu azza wa jalla itulko hane lu ka kuta gemen sabanta kolo ko ku nin ta sai na market da ron ko hanin kula be safiri me wa ina ta na din kan miro la ko ne dinkata kata din kata fola bango idolu be jemi an alghulatu men an ko idanna tambo ke laban wole miro fon soto ko ala fango buka long jannin ko be kala ala buka long nin ko ke ta la yo yaran yin ko kar ke I imaji ya da ta da mani labanta ta da mi almalen tan kafilo asifa mu melabela qadariya wala yatinna kitabu ya ya t ala, ko a haqiqatu qawli lqadaria qadaria men yalon koaɗomandin foola mankutolu to manmen foolasia bata almajusiya men yalon ko ñimmanto to ñimmanto kono tolemmaus fo hatimmaf annahu ta'ala ko alade subhanau aza wa jalla lysa raba amanke marital afal alhayawan wala tanawalahu rububiyyatuhu wala tatanawalahu rububiyyatuhu itulka ni nako ala subhanahu wa ta'ala dafingul la baro alama mawlada adun fanate ala la daro bukawo amawo wobe korinkati kati bukadu ngata ala alala daro kono itulka je wala nyama dafingul la baro bukadu ala la daro koto dafingul fonkadu ala daro bari la baro hani wa mandunje adun ala koloko atele yaluda a tale ya lufanan da, a tale ya luda a tale ya sanwoda alkabaran menna. itan italiya jiko ɗan mm, sun wanda alalai da, al da bari labarowa mandun al alala ɗaron yinkona itala ta fundo id ba tulkan tulkanyi na jiko ƙifa ta tana walo ma la ya da hul ta taƙadar yau mashi a ta yau halkahi Abe fengu bi mu mai lala, a ya mini minin a ya Fengu yalon ko wu ka a te alala no koto. A fengu mi yalon ko wu a te alala lafo koto, ala duniyar koto. Fengu yalon ko wu te alala daro koto. Subhanahu wa ta'u jala itulle miro mu walti. Ba du yalon ko ati nya tare, nga ayo jama. Ala ko Allahu kulli shayin. wa huwa Ala kulli shayin. wakil aɗaka atelee feo beedalati kulli shay'in feo mumela be alalaya bedaɗa kew feo fe alalaya be daɗa subhanahu wa ta'ala adu atele mansuti mansoti fanan me yalon ko ateleɓe maralin feo mumela bee la kew subhanahu wa taala mokilinteje meyada ɗum ala few aladaroto mo kilinteje me yada ɗum ala few ala sotondiroto ien ateleme mansoti memɓe kilimbayandi memɓe kilimbayandin ala daroto kaira kulan ban koro kulan ban atile mu'minul dada atile kafirul dada aku faminkum kafir huwa alladhi khalaqakum faminkum kafirun wa minkum yalu da layalu dabira bal dada ala ayalu dabira bal dada kan bira ayalu dada dol bal kono wal kafirul lamut dol bal kono wal mu'minul lamut idan kaji ko kafir ya ala man la fala hmm alama wa ta ala mawdada atile dawo nyama kafirul bal kono muslimul bal kono

idan anada da harolin morti alalai yin ma dada malakolato alalai yau ma dada gino-luto ma shektonald a ta alalai gino-luta a cikin haramadin wal-dada idan alalai ya fi da kaya-fun-yamin allahu khari-kukulli-she'in alalai ya fi da subhanahu wajallu aduwa ya fi mufin dada-fanan a yada isa duman dilla woto bari yi ma mello woto wala siya bata bawo alako ma uti min alilmi illa qalila alako mal londo man fendiyal man fo man din ko amanta bi fenna ta jibe ala la to subhanahu wa ta'ala idan nim fata ta lo jang ala ya sunna insha Allah murunta nan kotenke zinamuron katente na kitabo sharhola من كتا تجريد التوحيد المفيد بألو لانا سبحانه تبارك وتعالى فاسه إنا ينبارا نما نأسي بي متاني كتابتي وأنا سي ينبارا نما متافني أساكا براج دافار يمتدون ما مالا دان الله فاسي نجيرين دي كان دوسي لولا اسم بلون دي دي كلا رسولنو كان صلى الله عليه وسلم اين ناكا فنيوما لاكرا اين نادون دي ارجانو كنو اين تانكا جهنمالا اسلمو بينا انتا aka arda fa alasa tan kan dige hannamala ati lo kana tambi fa sa alada fa alasa kan dige hannamala ati a ni aka alada ni arjana lan yamin asa alada fa nan fa sa kan dige dimbala waaw mol be sotra men ya lonko ibedun na arjana bara sa tar koy forota dimbala kono ina ta laban arjana bad muslimo <muchos> sa alada ni wala yatin ninka alada ni arjana nan boka dawo dan malade nka foko ko waqina azaban nar isen kan dige dimba fanan asa ke arjana dunti me ya lonko yen kan kati ma saban almalain so arjana